Jay Sharif on the beat. Sani asali na nima da kaina na yarda ba ni rabona kar san ki yayi min yankan kauna. Keci farin ciki na a ko ina zan faɗa na nanata da ki zarce mata a cikin dubu ke ɗaya zaririta dan babu kamar ki su kansu matan masu furta aiki na da kirki a ko ina ke ɗaya zai shilanta na samu tawa bai kula da ni wacce ba ta yin wauta a kudai na kishi ita ɗaya zan nunawa duka ƙauna. Na shida na so na kuma ba ta san ta gabacin raina. To ni ma ko tilas ne na soke duk nauyin da yake kaina. To an san mu da ni da ita a kullum tunanin ta ni iya aiki na. To idan na barki ina ne zan je hubina. Baki so ki bani kauna mai da muke junan mu baby na. Mu rufa mu saya mu binna abun mu karma waɗansu su tono. Na ce ki yi min na san ki ne min sam ba kya ci min no. An tambaye ni yaushe san ki ya shiga zuciyata ai dan no. Ni a bani ki kawai na sani ba zan can wani yes ko kuma no. A tiza a friza a tirza na shela akan ki ba za na saduda ba. Ina yarda a kanki a barin da zaki za mu fafata. In an bani ke ni babu ruwa na Buhari ya dawo ya maimaita. Karfa ku zage ni a kaso nake nuna bajinta ta. Dan na samu wacce take so na kuma tilas ne na kishinta. Na shirya wa komai in kun so ku kira ni da suna mayanta. Na yarda akan so na bar tarihi marubuta ku rubuta. Jay Sharif